Shiga YouTube kai subscribing a tashar Yara Hausa TV kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Ai ni haka nake. Mun da kala ne nake. Banga je ba ta kutuma bura uba. Ba je ban ba dan da bashire da bura uba nan. Akwai wata harka da za mu samu kuɗi. Mutum kawai in bai da lasisi za mu je bakin hanya, an mutum bai da lasisi kawai za mu mai kwace ko bai nuna mana wata shaidar sama. Kawai in bai ba da shaidar sa kawai zai ba mu wani abu, aka ce kawai harkar sa kuma gashi duk wannan fushi kuma ya ci aka nema ta so mu Nake ni ma da bayanan da zaune. Ni ma ba gwani ne. Tun da aka zo aka haifar da bura wannan kai. Ba mai gaba da hana shi da sai ce wani. Cikin bukura an kuma yake fi shika. Bari ka ji da kutuma bura uban nan kai. Yadda ka ji ka fara kare na ci. Ya yi da bura uban nan kai. Ya duka ka kasa da bura uban. Ana mu ya ci. Shi yake kawai ne kwana ne. Ya ji ma. Yaro wannan ba abin da ke ni ne ma yaron a wata shaidar da ke jikinka yake kaga shaida na kaga wannan na shi da aikaci na wannan ce na shi da ID card shi Allah to ware kai ne gode godiya ba wannan ba national ID card ɗin ka ne na ba bikin kwa wallan ba ka kai sauri baka ji me suke cewa ba, ina wata shaida ta ka ba za ka nuna mana ba ko wacce kalar shaida ce. oke ba matsala Shiga YouTube kai subscribing a tashar Yara Hausa TV kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu a kowane